zunubanmu da muka auka tun kafin wannan watan da kuma na cikin wannan watan muna roƙon Allah ta'ala ya kankare mana su. Wasu abubuwa da muke nema na alkhairi Allah ta'ala ba su da girma a wajenka. Allah ta'ala ka biya mana su, duk girmansa Allah kai ba wani girma bane da shi a wajenka. Ka yaye mana dukkan wasu cututtuka da suke damu, duk wata musiba da take tunkaro mu ya Allah ka yaye mana ita. Wannan hali da duniya ta shiga ciki na abin da yake tunkaro duniyar musulunci na yaƙi, duk da cewa ƙasar da ake yi da ita ƙasa ce ta Iran, ƙasa ce ta Shi'a, ba amma dai ba wannan shine target ɗin Iran abin wato American ba. Target ɗin American shine Saudiya. Cibiyar musulunci ta duniya ita ce Saudiya. Shi kuma duk mutumin da zai yaƙe ka, idan kana da subordinates, kana da masu taimakonka, kana da kaza, to yana farawa ne daga kansu. Idan ya gama da su to yanzu ba ka da ƙarfi, duk ƙarfinka idan ya gama da wanda za su shiga su taimaka ma, to yanzu kai ba ka da ƙarfi, kwaf ɗaya kawai zai ma. Don haka idan muka duba target ɗin gaskiya ba wai Iran ba, Saudiya ne ko in ce musulunci ne target ɗin gaba ɗaya. Yanzu idan ka ɗauki Afghanistan da ita aka fara, ko ba haka ba, ka ɗau Iraki an gama da ita, ka ɗau Syria an gama da ita, ka ɗau Libya an gama da ita a Afirka kenan, ka ɗau Sudan. Duk idan za ka yi fikin za ka gane cewa me ake nufi. Mun gane da kyau, to don kar wani yanzu na yi wannan magana ya tsammanin ko zan goyi bayan Shi'a ne, ba na goyon ta kusa ko ta nesa, don ban ɗauke su a matsayin ko ban ɗauki wannan aƙidar a matsayin aƙida ta musulunci ba. Amma ɗan Shi'a ba zan ce mara kafiri ba ne, amma aƙidar Shi'a kan ba aƙida ce ta musulunci ba. Mun gane ko? To wannan wata barazana ce da take fuskantar duniyar musulunci. Ya Allah kai ka san yadda za ka magance ta, Allah ta'ala ka kare musulmai da musulunci. Wannan addini ya Allah mu ba za mu iya kare shi ba, ya Allah kai za ka iya kare kayanka, kuma kai alƙawarin kare kayanka, ya Allah ka kare shi kuma ka kare mu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اينما كانوا اللهم انصرهم نصرا عزيزا ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.